Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a ina muku barka safiya. Ina muku barka da shigowa wancan ta mai suna Suleiman Tech a nan YouTube. So a wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani kamar yadda kuka gani yadda allocation na Paws ya fara sauka a cikin Bybit. So zan nuna muku yadda za ku yi cikin. Amma kafin nan idan wani farkon zan kwanci link ka danna wannan subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all ta yadda muna ɗora sabon bidiyo insha Allah za ka gani. So kamar da kuka gani yanzu wannan allocation ne na mutane guda biyu suka fara sauka. So na farko gashi wannan guda 2,199 ma'ana 2,199. So ya fara sauka a cikin Bybit. Sannan idan muka je allocation na gaba za mu ga cewa wannan nashi 960,377 ya sauka a cikin Bybit, ma'ana gashi wallet balance ɗinsa gashi wallet balance 960,377 Paws. So wannan ke nuna cewa Paws ya fara sauka a cikin Bybit. Sai kowa ya handari ya zai duba cikin Bybit ɗinsa. Duk da na wani har yanzu na duba na ga bai sauka ba, wannan allocation ne na wasu. So amma kowa ya kwantar da hankalin shi ya zuwa nan da dare zuwa gobe kowa zai ga abinsa insha Allah. Duk wanda ya san ya tura cikin Bybit din shi so zai gan shi insha Allah. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa ya ci gaba da duba. Yanzu bari mu je mu ga yadda zaka duba a cikin Bybit ko kuma cikin bitget. Yanzu bari mu je cikin Bybit din mu gani. So yanzu nan cikin bitget muka shigo. Ya za mu duba allocation din mu na cikin bitget. Abin da za mu yi nan gurin shine za mu hidden over to this place wurin da aka saka wannan asset din. Kun gane? Idan muka taba asset sai mu jira, mu dan jira, sannan ku dan yi haƙuri sakamakon cewar ina gida ne da kun ji hayaniya. So sai mu shiga wannan spot din. To kun gani a nan gurin idan muka ga post ɗinka ba a nan sai ka taba wannan gurin da aka saka search. Wannan gurin da aka taba search ko a cikin Bybit ma haka za ka yi. Sai mu sa Paws. So kun gani nan bai sauka ba. Idan ya sauka a nan za ku ga adadin Paws ɗinku a nan gurin. Kun wannan shine Paws ɗin. So wannan haka yake a cikin Bybit. Sai cikin kuma bitget shi ma muka shigo za mu je gurin da aka saka asset ɗin nan. Amma shi bambanci sa daga cikin bitget da zaka duba an ka zo cikin asset kun ga can akwai spot akwai kuma wani wurin daban. Nan so kuma ga funding, so ga unified trading. Abinda za mu sai mu shiga wannan unified trading din, sai mu shiga ciki. So muka shiga shi ma dai kamar yadda muka gani a cikin bitget to haka shi ma za mu yi a nan gurin. Idan mu ga shi a nan ba sai mu taɓa wannan search din. Sai mu taɓa wannan search din. Sai mu taɓa search. Gani sai mu yi search Paws. So kun gani kamar da na faɗa muku ni ma na dama bai sauka ba. Idan da ya sauka za ku ga adadin Paws ɗina a nan gurin. A nan gurin kun gani. So a nan za ku ga adadin Paws ɗina. So kun gani ina nufin cewar bai sauka ba. Saboda haka wannan shine zaka duba allocation ɗinka idan an sakar maka a cikin bitget da kuma Bybit. So kada ku manta ku danna wannan subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku zaɓi all ta yadda muna ɗora sabon bidiyo za ku gani. Kairan insha Allah.